To akwai wani karin magana da yake cewa bahaushe mai ban haushi, amma ni ban ga wani haushi a game da bahaushe ba. Ni sunana Andrea Brigaglia, kuma mutumin Italy ne ni. An haife ni a garin Palermo, kuma na fara karanta Hausa a shekara 1994. Dama tuntuni na gaji sha'awa akan tarihin Afirka daga babana. Babana professor ne na ilimin hisabi a jami'ar garinmu. Amma kuma abin da yake sha'awar yin ya tattara littattafan tarihin duniya, musamman kasashen Afirka. A haka na taso tun ina da shekara kamar 12-13 haka. Na samu a gidanmu littattafan tarihin Afirka, duk su Thomas Sankara, su Amala Aminu Kano, su tarihin Patrick Lumumba na Congo, don na sassan su tun ina yaro. Lokacin da zan zaɓi abin da zan karanta a jami'a sai na ce, baba, ni ina so in karanci tarihin Afirka. To sai muka duba, babu inda akwai a ƙasar mu ta Italy, babu inda ake samun wani sashe, cikakken sashe inda ake karanta yarurruka da al'adu da tarihin Afirka, sai dai a garin Napoli. A haka na shiga jami'a ta Napoli L'Orientale. Na yi karatun Hausa a hannun Professor Sergio Baldi da kuma mataimakinsa Adam Mahmud. Sannan Allah ya taimaka na samu dama na yi tafiyar shekara 1 a London, na kuma ci gaba da karanta Hausa tare da Professor Phil Jaga. A haka shine na fara koyon Hausa. A Hausa kuma sun fara bani lakabin da Danjuma, sai na zama Andrea Brigaglia Danjuma saboda an haife ni a ranar Juma'a. Sannan kuma da na musulunta na samu sunan yanka na Muhammad Nasiruddin. Da a tuntuni tun a garinmu ina so in yi cuɗanya da mutanen da suke Hausa, don Hausar da nake karanta a littafi ya zama abin da zan iya yi a baki. To sai na sadu da wasu 'yan Ghana musulmai da suke Hausa a garinmu, ina zuwa majalisar su na fara koyon ya zama abin da nake yi a baki. Daga baya na samu dama na yi asusu, sannu na yi asusun da na samu tafiya zuwa ƙasar Nijar. Na zauna a Zindar wata 1 da rabi. Ina shiga wata majalisar wani dattijo, dama Allah ya yi ne haka, ina da al'ada ina so in zauna da dattijai. Wani dattijo mai suna Malam Sadi, ina wuni tare da su a kasar Rumfa, ana shan shayi ana hira, ya koyi min kalmomin Hausa. Wannan shekara ta 1986 kenan. Sai dai shekara kuma 1989 Allah ya bude min hanya zuwa Kano. To da ya bude min hanya zuwa Kano kuma na farko, to sai ya rufe sauran hanyoyin sauran garuruwa, saboda lokacin da na fara zuwa Kano ba inda nake sai in dawo sai Kano. Na sami mutane, jama'a da abokai. Na samu malami wanda ya yi mini jagora a binciken tarihin Afirka, wanda daga baya ya zama malamina da murabbina, Malam Sheikh Bashir Buhari Ar-Rumi. Haka kadan kuma na samu abokai, na yi cuɗanya da mutane har Allah ya taimaka har na yi aure a garin nan. Bahaushe ya ce Bakanowa kuma mutumiyar unguwar Ɗorayi. Muka yi aure shekara 2007. Allah ya albarkace mu alhamdulillah da yara guda 4, suna Italiyanci suna kuma Hausa. Dama an ce idan za ka zaɓi mata ka zaɓi sirikai kuma. Haka Allah ya yi, alhamdulillahi. Allah ya buɗe mini hanya, na yi aure a wani gida wanda tuntuni na saba da su, gidan marigayi Alhaji Ibrahim Gwaram a Ɗorayi. To mutane ne tuntuni na saba da su, ina sha'awar mu'amalar su da mutane da sauƙin kai da kuma ƙoƙarin su wajen aiki da karatu. Duk wannan abubuwa akwai su a cikin gidansu. Shi yasa ina alfahari da cewa Allah ya taimaka mini da na yi aure a gidansu, kuma mu'amala ta da su tana nan kyakkyawa yadda aka saba. Gaskiya Italinci yanzu har yanzu ya ɗan fi ƙarfi a wajensu, saboda sun zauna shekaru
a cikin Italiyawa, amma a cikin wannan wata biyun da suka yi a garin naga Hausa su ta ƙaru sosai, suna zama da mutane matasa irin su, suna wasa, suna gane wasan mutane, suna kuma fara amsawa da abin da zai ba mutane dariya. Ai dama a wani yare da kake koya, in ka iya ba mutum dariya a yaren su to ka fara koya kenan. To gaskiya Hausawa suna da abinci iri-iri, kuma shi ne ɗaya daga cikin abubuwan da suka burge ni. Duk ina cin su kuma duk alhamdulillahi uwar gida ta iya su duka, amma in za a ce wanda na fi, ina ganin in za a yi funkaso da miyar taushe mai daɗi da naman rago a ciki, to shi ne abin da ƙarshe kenan, ƙarshen abinci ne shi ne. Amma tuwon shinkafa ma ina ci. To akwai wani karin magana da yake cewa bahaushe mai ban haushi, amma ni ban ga wani haushi a game da bahaushe ba. Shekara wajen 20 da wani abu ina mu'amala da Hausawa, kuma abin da ya fi birge ni, bahaushe yawanci dai mutum ne mai girmama bako, mai girmama wanda yake alaka da shi, ko ka zama abokin mutum amini na kusa, amma duk da haka akwai wani girmamawa da ake yi a tsakaninka da shi da ba za a goge ba. Akwai mutuntaka, duk da haka duk akwai mutuntaka. Bahaushe ne mutum wanda yake sun wasa, yake sun barkwanci, shi ma abu ne wanda ni ina da shi a al'adata, kuma na fuskanci shi, na gan shi a cikin al'adar Bahaushe. Shi mai ya burge ni, ya taimaka mini sosai wajen mu'amala da su. Za ka ji ko gidan babban malami su Sheikh Dattalawi a ciko ina shiga gidansa, amma in ka shiga shi babban mutum ne, kai karamin ɗalibi mai neman wani ilimi a gare shi, amma duk da haka sai maka wani barkwanci, wani wasa wanda zai sa ka ji daɗi, ka kuma zama hankalinka a kwance, baka jin wani nauyin girmansa. Malamai ma da na zo wajensu, na shiga cikin gidajensu, duk abin da ya fi burge ni, duk da girmansu na ilimi da shahararsu, in na zo wajensu don in musu tambayoyi, ba su wani alamar girma, amma sauƙin kai gare su, da sun su yi wasa, da sun su yi barkwanci. Shi ne ɗaya daga cikin abubuwan da na fi so a al'adar Bahaushe. Ko da yake ne ina son harshen Hausa da yawa, amma ba a kan ilimin harshe na shiga sosai ba. Abin da na fi kula da shi shine bangaren tarihi, musamman tarihin musulunci, tarihin malanta da malamai. A haka na shiga cikin gidajen malanta da yawa a Kano, daga su shehunai kamar su gidan Sheikh Atiku, Sheikh Malam Salga a cikin garin Kano, da kuma waɗanda suke a waje kamar su Sheikh Jafar, da malamai dai iri-iri a Kano, kuma a Kaduna shi su Sheikh Dahiru Bauchi. Duk ina na yi interview da suna yi musu tambayoyi, na tattara tarihinsu, ina kuma buga wasu rubuce-rubuce a kan gudunmawa su ta ɓangaren ilimi, musamman abin da ya shafi ko tafsiri da ko ƙasida da rubuce-rubuce na adabin Hausa, amma a addinance. Sannan na yi wani bincike kwanakin baya a ƙasar Ghana, Kumasi, amma a cikin Hausawa, abin da yake maganin musulunci, musamman wanzamai da kuma waɗanda suke shigar da al'adar ƙaho, amma na zamani da ake yi da roba, da kuma waɗanda suke yin ƙaho, ya suke tattauna a tsakaninsu. Wani ya ce haka ya fi da gargajiya, wani ya ce haka ya fi na zamani, da kuma yadda abin yake tasiri akan al'umma. Ina jami'ar da na fara karatu a cikinta shine jami'ar Napoli L'Orientale. Ita ce jami'ar kasar Italy inda aka fi ba da muhimmanci ga yarurrukan duniya. Akwai wani sashi na musamman na yarurruka da al'adu da tarihin Afirka. Ana koyar da yarurrukan Afirka kamar Hausa, Swahili, Amharic na Ethiopia, da Berberiya na arewacin Afirka, da kuma Somali na Somalia. To a can nake koyarwa, amma ni ba harshe nake koyarwa ba, tarihi nake koyarwa, musamman kwas akan tarihin musulunci a ƙasashen Afirka.